Cikakken jerin ranakun hutu da 'yan Najeriya za su mora a shekarar 2023. A bukukuwan sabuwar shekara da ake yi ranar Lahadi 1 ga watan Janairu, 'yan Najeriya za su huta kuma ba za su je aiki ba a ranar Litinin 2 ga watan Janairu saboda bin ƙa'idar da gwamnatin tarayya ta bayar na hutun aiki. Ranar hutun sabuwar shekara na ɗaya daga cikin hutu na 16 da 'yan Najeriya za su mora a wannan shekara ta 2023. A duk lokacin da gwamnatin tarayya ta sanar da ranar hutu daga ma'aikatar cikin gida, hakan na nufin makaranti da kasuwanni da bankuna da kuma ofishin gwamnati za su kasance a kulle a wannan rana. Ganin cewa hutu yana taimakawa mutane wajen tsara jadawalin rayuwarsu, kamar yadda legit.ng ta tattaro muku ranakun hutu a Najeriya da gwamnati ta bayar na shekarar 2023. Ga jerin ranakun hutu a Najeriya na shekarar 2023. Na farko, ranar Lahadi 1 ga watan Janairu, hutun sabuwar shekara. Na biyu, Litinin 2 ga watan Janairu, hutun sabuwar shekara saboda ranar hutun ta kasance a ranar Lahadi. Na uku, Juma'a 7 ga watan Afrilu, hutun ranar Good Friday. Na hudu, Litinin 10 ga watan Afrilu, hutun ranar Easter Monday. Na biyar, Asabar 22 ga watan Afrilu, hutun Sallah Ƙarama. Na shida, Lahadi 23 ga watan Afrilu, hutun Sallah Ƙarama. Na bakwai, Litinin 1 ga watan Mayu, hutun ranar ma'aikata. Na takwas, Asabar 27 ga watan Mayu, hutun ranar yara. Na tara, Litinin 12 ga watan Yuni, hutun ranar dimokuraɗiyya. Na goma, Alhamis 29 ga watan Yuni, hutun babbar sallah. Na 11, Juma'a 30 ga watan Yuni, hutun babbar sallah. Na 12, Laraba 27 ga watan Satumba, hutun ranar maulidi. Na 13, 1 ga watan Oktoba, hutun ranar 'yancin ƙasa. Na 14, Litinin 2 ga watan Oktoba, hutun ranar 'yanci saboda ranar hutun ta kasance ranar Lahadi. Na 15, Litinin 25 ga watan Disamba, hutun ranar Kirsimeti. Na 16, Talata 26 ga watan Disamba, hutun ranar Dambe. Wannan su ne jadawalin hutun da gwamnatin tarayya ta fitar a shekarar 2023. Hutu.